Magana banza magana yoyo. To ki tsallake umarni na in ke ki aje ni. To ki tsallake umarni na in ke ki aje ni. Ban dai zaɓe. Ba ki zaɓe ne? To wallahi bakin amuran ki ku. Wallahi mi da dan golobo. Eh? Yanzu saboda mi zaka ce bakin almanka da iyalinka. A'a, sha rubutu. Yaushe nika tahowa ga zaɓe na siyasa ni in ce ga yadda aka yi ni wani aje boyon Allah ka. Eh? Shin ke tsaya ke. Wallahi ni gidan mu ne. Shin ke tsaya? Mina na a hujja kika cewa ba ki bin zaɓin mijinki. Ni matayin siyasar kwata-kwata abban so a ban son yayi ba mu yi a wanda. Ke ba ki da bukata kenan da ayi siyasa. Ban da bukata. Sha a ban mi. A ban Shin kai tsaya ɗan golobo. Shin kai yanzu mina na a hujja kada kaka cewa in ba ta zaɓe shi ba ta almanta. Mina wani na. Sha rubutu. Na'am. Da farko dai da ta ce a bar siyasa in wasa zaɓe ne ki ce astaghfirullahi don ki aikata zunubi. Yanzu matakin zaɓen ɗan takarar ɗan majalisa Sokoto North nika barin Honorable Nuruddin Balawari mai wata yan ɗauki wani. A'a. To ai kai Nuruddin Balawari mai wata da ka sani. Da kai ya kuwa cewa Nuruddin Balawari mai wata ya tsaya zaɓen ɗan majalisa Sokoto North. Ko? Wallahi da ko ka zasa kudin su ta rijista da ta zabe shi. Don ai ta zabe shi. Kai ma bi ne za ka yi. Nuruddin Balawari mai wata da kin gani. Mutum na wanda a daidai a ce an miga zabe. Sannan mutum na wanda ya cincinta, ya san darajar matasa, ya san darajar ke. Saboda matashi na. In ta ce ba ta bin Nuruddin Balawari mai wata, wallahi sakatta. Ina me kare ka ba kadina ba. Ina sha rubutu. Na'am. Abinda a bakin cikinta. Na yi maholkin Nuruddin ya zama dan majalisa ni kuma na zama PA. A'a wallahi mutum. Wallahi na ji miji na. Wadare ya ita Ya da yi miki. A ta Amma batun kishiyar nan a ba. an bata ai dama. Sha rubutu. Nura Balawari mai fata. Rijiyar musulman Allah na kwabbiyo shi sa gugatai. Kuma hakin tsakar gari na ana so a kona shi gobara aka shakka. Kaga dai ya ga ko. Ai Nuruddin Ga da kike wuce da shi ko. Allah sarki.